Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Mun gode mu bangijin Allah madaukakin sarki mai girma mai sarauta mai kowa mai komai. Muna nan tare da ku nan daga office nan na Ihsan a cikin office director Ihsan services Biro wanda yake muke so mu yi wannan tambaya kadan game da alkhairin da yazo muna wanda yake insha Allah kuke ganshi yanzu nan kamar yadda kuka gance attention 2014/2015 academic year an bude muna Albasar Senior High School to Sheikh Khidir Idris Adam yana tare da muna ga yanzu nan Sheikh akwai wani abu da lidaka ka in brief mu dai cikin 1-2 minutes game da wannan high school da muka samu Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi ajma'in kamar yadda ka ga sunan wannan Albasar Senior High School wannan guri ne ko kuma wato kauna ne da mu kuma musulmi muke kauna kaman Allah ya yarda mu samu irin Senior High School sun haka da kuma ma waɗanda har da junior ma da kuma primary daga kasa to cikin zangwanin mu cikin society mu na musulmi ne su ya zamo kuma mai sauki ga ƴan uwa musulmi da iyaye da za su iya su kawo ƴaƴansu su samu quality education to kan haka wannan cikin ayyuka ne na da mu'assasat Sam'i wal Basar tare da wato Ihsan Services Bureau shine khadamati da maktaba khadamati da san suka gina da aiki da taimakon Allah sa'annan ƴan uwa kuma da suke can to nifin sanini da bude shine har wato an fa an komo a yi shi daga kindergarten zuwa wato KG zuwa primary junior high school secondary high school amma yanzu senior high school za mu fara kenan shek an faro kan senior high school da su ko kasa na'am sannan shek yan kuri ina location wannan school location yana daga Awoshi idan ka kai Awoshi zaka ga wato daga Awoshi last stop da ana suna ce da shi ne Bauchi junction wadda akwai wani second school a dogon wurin yana kusa da abin nan opposite shi yake na'am shek sannan kuma wannan school yana min an kawo professional teachers daga government ne ko private teachers ne za a use wannan za mu yi shi za mu try private masha Allah kan haka mun kawo yan uwa da wanda ke da labari da su glis ya tsaya kamar su Sheikh Harun Zagon masha Allah kamar su dan uwa abin nan dan Lami yaro daga Musulu da kamar su Abbas Omar daga Legon su waɗannan ƴan uwan nan suke cikin sha'anin education su ne za su kamar yadda suka tsaya su Jamil da su ne aka fara daga Glis yau ya kai yau to shi ne muke so da su kuma mu fara mu je gaba so sa'annan kuma tambayan da kenan an kawo boko da yi amma an dan sa islamiyya kadan cikin saboda tarbiyyar yaran mu zai zama ma kadan za a sa islamiyya ne sosai wanda yake duk abin da ake yi na boko sauran school sun duka ba abin da muka za mu bari masha Allah to fi nafsul waqti abin mu na islamiyya na addinin mu na islamiyya za mu sa shi ciki masha Allah wajen shigan yaran maza ne mata ne wajen karatun da kansa ne wajen training su ta musulunci Masha Allah sannan shek abin nan dai ni ku za yi shi body ne yanzu so far dai mun fara shi da D domin farko kenan amma hadafin nan zuwa gaba za mu mai da shi body kuma sannan akwai fili wanda yake Allah ya buda mana kuma za mu gina wurin wato kwana akan kasa Masha Allah as you just heard Sheikh Khidir Idris Adam the founder of Albasar Senior High School and all and see the founding father of Albasar Senior High School, as you just said, is going to be one of the high schools in Islamic high schools, which they're going to use Islamic syllables inside, and then together with the same thing that all these high schools or senior high schools are taking in Ghana. Sheikh, can you brief us a little about this school, as you just said? Yes, as I said in Hausa. We our aims and objectives is to get such schools, that is, I mean, quality schools for quality education for our children,
for our Muslim youth. And even we are now coming, this school is in Accra. We are now start trying to compete with the GLIS, Lebanon Islamic High Secondary High Senior High School. Masha not Allah. to copy them, because Masha they are Allah. Doing very good job in our society. Masha so Allah. We want such schools to be plenty in our society, Muslim society. Masha we are so far we are sending our children to mission school or either government school or mission school. No problem, but if we have it where they will learn the secular education together with our Islamic education, I think we prefer that. So, mashallah, Sheikh, when did admission is going to start? As you can see, the written here is going on. Mashallah. Admission is ongoing. Mashallah. Yeah. Thank you very much, Sheikh Khidr Idris Adam. And as you just said, Sheikh, so everybody should run and be fast and come and register your son or your daughter in this school, and then he'll come out one day as the way you want him, and as the Ummah of Ghana and the society and the community, the environment and the entire nation want him to become. Inshallah. Thank you very much, and may Almighty Allah bless us all.